a matsayin ababen bautansu. Kala ce fakultu ce sai na ce inna lasna na abudu, sai ce ma annabi ba mu bauta musu. Kun gane bayani? Ayar tana cewa yahudu da nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah suna bautansu. Da ya ji wannan ayan sai ce to bari ya sa baki, inna lasna na abuduhum, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu bautan malaminmu, ba mu bautar masu ibadan cikinmu. fakala sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harrama Allah fatuhillunahu. Annabi ya ce waɗannan malamanku da masu bautanku ba sa haramta muku abinda Allah ya halatta muku kuma ku biye musu kuma ku ɗauki abin haram ne, kuma ba sa halatta muku abinda Allah ya haramta ku bi su akan halaccin bayan Allah ya haramta. Qultu bala, Adi ya ce wannan kan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, to ai bautar sun kenan, wannan sujuda ne ko ruku.